jama'a masu albarka manyan malamai da kuma ƴan uwana wanda suke tattai masu ya annabi da muka hado a nan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to shani saboda jama'a dan dai kadan ake dan so a dan sa albarka ko a nemi albarka ai inda wani abu ne sai a ce a sa albarka amma wajen hidima annabi sai a ce a dan taba albarka a nemi albarka a tafi Alhamdulillah yau shine daya ga wata alissafin da wasu kalandu da yawa suka fada wasu kuma sai gobe ala ayi halin umma na goben ne to ai an shigo daren maulidi daren washe gari shi ma watan ya tsaya ke Alhamdulillah ga ma watan azaman jiwon malami dan haka babu wani shakka yau daya ga watan Rabiul Awwal muna tuna alherin Allah yana so in kun yi muku alheri ku yi ta tunawa muna tuna alherin da Allah ya yi mana yau shekara 1501 yau shekara 499 haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam tana sabuwa a wajenmu mumini a ka'idar koyar da annabi ya mana bakin ciki ba ma tuna shi za ga wasu suna tuna bakin ciki da ranar da wani shugabansu aka tuna ya rasu za ka ga sun yi shiga suna bakin ciki to wannan mu annabi bai koya mana haka ba annabi da haka ne a wajen annabi to ranar da aka ce amul huzn shekarar da aka sa mata shekarar bakin ciki lokacin da sayyidina abi talib ya rasu kuma sayyidina khadija ta rasu kuma aka tsare shi shekara uku ba shiga ba fita to wannan shekarar din da ta zagaro mai wannan bala'ai guda uku to da sai a ce musulmai su tuna shi bakin ciki to ba ai ba ko kuma ranar da annabi ya rasu ba a tuna ta ba a ranar haihuwar ake tunawa ranar da annabi ya wafati ba a tuna ta mu bakin ciki ba a san a rike shi mu farin ciki ake so a rike shi annabi ya nuna mana farin ciki bakin ciki mu kuma mu koma mu ga Allah mu istirja'i mu koma ga Allah abin da aka koya mana kenan sannan a yau babu abin da za a sanu da Allah irin Qur'ani annabi shi yazo mana da shi kitabun azizun ajaza al-khalqa kulluhum tarafuhu min Allah wa tarafuhu thani ila makhluq min min makhluqati ma'ana gefen Qur'ani yana da gefe biyu gefe daya yana hannun ubangiji gefe daya kuma yana wajen halitta wanda yake so ya kama ya kama duk wanda ya kama gefen nan to zai iya saduwa da Allah duk Qur'ani babu wata mu'jiza da Allah ya bawa manzo Allah irin Qur'ani mu'jizozin duk da yawa nau'i wajen kala bakwai akwai nau'in jamadat akwai nau'in hayawanat akwai nau'in wato takthirul ta'ami abinci kankani ya zama mai yawa akwai nau'in wato fadin gaibi abinda bai zo ba annabi ya fada kuma ya zo ya tabbata haka nan shine mai shiri ne yake ta basirun bisirul gaibi ko kiyani abinda bai zo ba yace zai yi wani zaka zama kaza wani zaka zama kaza wani mutane kaza ne za su kashe ka saboda kuma shekara 20 ko 30 ya nuna sayyidina Hussein ya ce wannan jika na wasu mutane ne azzalimai za su kai akan isar da aikin Allah ya nuna sayyidina Hassan ya ce wannan dana zai raba fitina da ta haddabin musulmai a bayana shi ne aka sulhu da shi amul jama'a ya nuna ya ce bayana halifanci shekara 30 ne Abubakar ya yi shekara 2 da dan wani abu sayyidina Umaru ya shekara 10 da dan wani abu in ka hada 13 sayyidina Usmanu ya shekara 12 in ka hada 25 sayyidina Ali ya shekara 5 ya wafati kike 30 ta kare halafa ta kare yace da man bayana halafa shekara 30 bayan sa mulki sunan sa ba yi ba sanda ranar alhamis saura kwana ya wafati ya hau kan mumbari
inji Anas ya dinga hutuba yana bayani sai tun daga asuba sai dai ke sallah asar ya sauko akai sallah ya ƙara hawa ya dinga hutuba sai da al'asar tayi ya sauko akai al'asar ya ƙara hawa ya dinga hutuba sai da magriba tayi malamai suka ce sahabbai suka ce a wannan ranar annabi bai bar mana komai abin da zai faru a duniya a gaba ba har zuwa ƙarshen kiyama duk Allah ya haska masa an san kaibi na haƙiƙa yana wajen Allah amma ya ba wa annabi ya ba wa manzo Allah ma kana Allah li yutli'akum 'ala al-ghaibi amma walakin Allah yajtabi bi rusulihi man yasha to shine wanda ya zaba dan haka shi yasa ana zai ce mun samu ilimi wanda ya fi mu ilimi wanda ya fi mu riƙewa a wannan zama yace da za mu ga tsuntsu ya dan yi haka da fukafukin sa sai mun fahimci karatu saboda karatun da annabi ya ba malo bai bar mana komai ba akwai fitina ya kamata duk inda nazo sai na fare ta kai ba annabi ba ai annabi ne kare zai ce abinda Buhari ya fito ba nawa bane kai shi kidi za a dauka a cikin duniya amma ba malami ba malamai duk malaman duniya na ahadu sunna da shi suke yake Allah ya sa mu kai Allah ya shirye in masu shirya ne Allah ya shirye su kuma ba masu shirya bane Allah ya wahal Allah ya hutar da mu da su Allah ya dauke mana wannan musiba a kanmu Allah ya sa a daina yin kalmomi marasa kyau a dukkan janiba su aka bangara su annabi Allah ya sa a daina wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi al-qadim ila rizq assalamu alaikum ala bayyin ta kanu ba daya Kamina ku gaba daya manufa daya. We subscribe.